Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina gaida masoyanmu na fadin Najeriya da ba duniya baki daya. Ko ina da ko ina, maza da mata, yara da manya. Muna mai gabatar muku da wannan tashar namu mai farin jini, mai nishadantarwa, comedy masu zafafa. Yawwa, ga mai bukatan bidiyo namu comedy na cin dariya ko kuma nishadi ko barkwanci zai iya bibiyan mu a YouTube namu mai suna Dan Basin Zamani TV. Muna gaida kowa da kowa. Muna gaida masoyin mu baki daya, duniya baki daya, ba ma iya Najeriya ba, saboda ko ina shi ba a rasa masoyi. Muna godiya, muna ƙara godiya, masha Allah. Muna gaida masoyin maza da mata. Kar ku ga dan kwana biyun nan dan dakata, mu yanzu mun dawo bakin aiki, insha Allah za mu ci gaba da kai muku aiki a diyar da kuke. Kawai burin mu shine ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana liking, sannan ku mana share, saboda zaga ko ina da ko ina dan Allah. Saboda ku muke yi, idan babu ku ba za mu yi ba. A gudu tare a tsira tare. Mun gode masoya, muna godiya, masha Allah. To ma'abota kallon fina-finan Hausa da barkwanci, comedy, nishadi, faɗakarwa, ilmantarwa duk za ku same shi a wannan tasha mai albarka, wato Dan Basin Zamani TV. Tasha ne mai inganci, mai albarka, mai nagarta. Sai da ku masoya, da babu ku ba za mu yi ba. Ƙwarin gwiwan da kuke ƙara mana shine muke jin daɗin ƙarfi, muke ƙara jajircewa saboda mu ga mun nishaɗantar da ku a koda yaushe. Muna tare da ku. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Ku yi mana shiya saboda ya zaga ko'ina da ko'ina a wannan duniya, saboda mutane su amfana. Muna godiya. Dan Basin Zamani TV naku ne.